A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun tsaya inda Fatima ta yi tsoro tana kallon message ɗin da yake nuni cewa Albashir ya karɓi friend request ɗin nata, sai dai bai follow back ɗin nata ba. Yanzu kam za mu ɗora. Sanadin gawa, sanadin gawa, sanadin gawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki dan neman daula, silar sanadin gawa ta fada damuwa. Ina kuke yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin gawa, sanadin gawa. Sai ta fita daga wajen, amma idanta yana kan hotonsa wanda ya uploading 3 days back with more than 6K likes. Tsaye yake jikin mota ya rungume hannayensa, ga wani makekin gida a gefensa kamar a Turai. Kyawawan fulawoyi ne masu ɗan karen kyau suka zagaye gidan, ga motoci kusan guda 5 tana hangowa. He is an epitome of true handsomeness. Din yayi kyau sosai, ga wata milik gizna da ke jikinsa tana ta kyalli. Dogo ne shi ba na wasa ba, dan irin su ake kira da gentleman. Yana da haske amma ba can sosai ba, ga dogon hanci da manyan idanuwa su suka ƙara fito da ainihin kyawunsa. Ta kalli bakinsa da ke zage da millionaires bells, ga sajensa da ke kwance. Lokaci daya jikinta ya yi sanyi, kawai wasu na so take su yaudari kansu. Mai wannan hanson din dan gidan masu kuɗi zai da su 'ya'yan talakawa. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, ta shiga duba hotunansa. Kasa ci gaba ta da duba su, dan gani take za ta iya suman kwance. Irin wannan kyan da Allah ya masa haka, cike take da courage. Ta shiga DM ɗinsa, ta tura masa da sallama without shortcut. Ya tsini fuska ta yi lock out, ta koma kan WhatsApp ɗinta, ta replay ɗin chat ɗinta, ta kashe data. Tunani ta ringa yi na wannan bawan Allah da ya tsaya mata a zuciyarta. Duk ta ji duk duniya ta tsani Umar a ranta. Daga haka bacci ya ɗauke ta, da asuba da mafarkin Albashir ta farka kamar yadda ta kwanta da tunaninsa. Ta tada ƙannanta domin su sallah, ita kuma da bata sallar wanka ta yi, ta wanke bakinta sannan ta kintsa kanta. Ta dawo ta kwanta a ɗaki sannan ta jawo wayarta, ta kunna data. Bata ga alamar ya ga saƙon nata ba, ta mai da wayarta a sanyaye har karfe 12 rana. Bata da wani kuzari, ta kasa daina tunanin Albashir. Kunin da Umma ta dama musu ma ɗazu da safe kaɗan ta sha. Duk bayan wasu lokuta takan buɗe data ko za ta ga message ɗinsa, amma ko duba message ɗin da ta tura mai bai yi ba. Sake tura mai hai ta yi, ta rufe datar ta, tana zaune a bakin Colfort. Har shinkafa da waken da take dafawa ya fara ƙonewa. Kawai jin tsawar da Ammi ta mata ta yi, ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi a firgice. Ammi ta ce, uwar me kike tunani kike ƙona min abinci akan wuta? Da sauri ta ɗauki summa, ta sauke abincin, ta ce, ki haƙuri Ammi, bacci na fara yi. Wani mugun kallo Ammi take mata, ta miƙe ta shiga ɗan ginin da ke tsakar gidan a matsayin kicin. Ta fito da ƴar ƙaramar tukunya, ta fito ta shiga ɗakin Ammi, ta ɗauko jarkan mai, ta zuba a tukunya, ta ɗaura ta akan wuta. Ta yanka albasa, yana gama soyuwa ta sauke, ta zub da gawayi, ta zuba ruwa sannan ta kashe. Ta wuce ciki bayan ta sauke shinkafa da waken a cikin kula. Ta kai ɗakin Ammi, sannan ta fito ta wuce ɗakinta da sauri, jin wayarta na ringin. Hararar wayar ta dan ganin Umar ne a ranar ya kira ta ya kai su 4. Ta sa wayar a salin, ta kwanta. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta, sai kusan la'asar ta tashi. Shi ma ƙaninta ne da ke shirin makarantar Islamiyya ya tada ta da barintinsa. Ta ja tsaki, ta ɗau wayarta, ta fita tsakar gida. Ammi da ke ƙulla kayan sana'arta na kuɓewa da kuka ta ce, ke kin girmi zuwa Islamiyyar ko Amira? Na lura da ke baki da aiki sai bacci, sai da nadinin waya, sai kuma tsinyanin kawayen da suke zuwa gurinki. Kin mai da su uwarki da ubanki. Kina da tuni kike wa ko? Ai Umar ni ya cuta da ya siya miki wannan shagiyar waya da take neman kai ki ga halaka. Kamar za ta kuka ta ce, Ammi ni fa ba ko da yaushe nake rike wayar ba fa. Dawa Ammi ta mata, ta miƙe idanunta cike da hawaye. Kuma ni na gaya miki Malam Siraji ya samun ido Ammi fa a makarantar. Shi yasa gwanda na ringa hadda ta a gida. Daga haka ta shiga ɗaki, ta kunna data. Ta yi mamaki, Albashir ya yi uploading ɗin hotunan wasu 'yan mata guda 2 waɗanda suke kama da shi. Ga dukkan alamu ƙannansa ne, dan a caption ɗin ma cewa yi my blood. Ta duba DM ɗin da ta yi masa, ta ga har lokacin bai buɗe ba. Ran ta yi mugun ɓaci, ta saurin yi masa typing kamar haka. To, sannu babba, irin kai wani ɗin nan da ba za ka iya yin reply ɗin message ɗin mutane ba ko? To ni ka san wace ce ni da har za ka share ni? Ba fa ka san abin da zan gaya ma ba. Please keep your girman kai and jiji da kai for your family mutum malam. Ta haɗa da emojin jar fuska ta tura masa. Ta kashe datarta, ta fara shirin zuwa Islamiyyar da Ammi ta mata magana. Ba ta zuwa da waya, don haka daga ita sai jakar makarantarta ta fita. Bayan ta yi wa Ammi sallama, sai kusan 6:30 suka dawo gida. Ko uniform bata cire ba, ta buɗe data.
gaban ta ya mugun faduwa ganin message din Albashir. Bude IG din ta shiga DM din. Really shine reply din da ya mata. Ta mai masa da reply kamar haka. Tace you reason it. Za ta aje wayar sai ga message ɗinsa. Yace okay. Turo baki ta yi ta ruta masa reply. Tace mai salam. Bayan kusan minti ɗaya ya turo mata message da wa alaiki salam. Bata san lokacin da murmushi ya escaping the lips ɗinta ba. Sai ta rasa me za ta ƙara ce masa. Can dai ta ce good bai sake mata reply ba. Ta miƙe ta fita zuciyarta fes karfe 10 ta gama gyaran gunguwaciyarta ta ɗauko wayarta daga caji. Kasancewar akwai wuta daidai wannan lokacin kiran Umar ya shigo wayarta. Tsaki ta kawai ta ɗaga kiran. Da damuwa ya ce are you okay Fatima? I have been calling. Tun jiya you are not responding. Muryarta ƙasa ta ce da shi bani da lafiya ne tun jiya. Ya ce subhanallah what's wrong? Me ke daminki? Ya tsine fuska ta yi. Ta ce da shi zazzabi. Ya ce ya salam kun je asibiti kuwa? Ta ce da shi mun je. Ya ce amma da sauƙi yanzu ko? Ta ce da shi isa na daga kiran. Ya ce da ita to Allah ya ƙara lafiya gobe zan zo da safe. A takaice ta ce da shi to. Ya ce ya sa ammi suna da lafiya. Ta ce da shi ya ce to shikenan ki kwanta lafiya my dear Allah ya sawaki I will call you tomorrow. Ta ce to. Kafin ya kashe wayar ita ta riga shi kashewa sannan ta kunna data. Ga mugun mamakinta sai daga flow request din Albashir dan ita ma private ta mai da account din nata duk da bata taba sa hotonta akan IG ba sai dai hotunan kananan yara kyawawa. Followers ɗinta sun kusa 8,000 sannan ita kuma mutane kaɗan ta following. Ta ware ido cike da farin ciki sannan ta accepting ɗinsa. Ta jira ko zai mata magana amma ta ji shiru. Tana so ta yi DM ɗinsa amma ta kasa don bata san abin da za ta ce ba. Can dai sai ta daure ta tura masa message kamar haka. Ta ce I am Fatima Muhammad, the daughter of the former Minister of Education in Nigeria. I am a student pharmacy at Cambridge Uni, currently home for holiday. What more? Bayan kusan minti 5 ya turo mata message ɗinsa kamar haka. Duka a nan zamu jalin zaman shirin mai suna sanadin ƙawa na wannan lokaci. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ƴan uwa ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.